Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu almutanen duk duniya muna kowa fatan alheri da fatan kowa ya cin ƙoshin lafiya. Wa qala ta'ala fil kitabihil aziz huwa alladhi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila li ta'lamu ayda sina wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqqi fasalatu qawmi ya'lamun. Barkamu da wannan rana mai tarin albarka wacce take a ta daidai da 18 kenan za a ce 18 ga wata na ainihin Zulhijja, wata na 12 a jerin watannin musulunci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya wacce ta da Alhamis. Barkamu da sallah, muna kowa barka da sallah, mutanen Najeriya, mutanen Nijar, mutanen Kamaru, mutanen ƙasar Chadi da Ghana da Burkina Faso har da su Mali har da mutanen Saudiya, mutanen mu muna muku barka da sallah. Insha Allahu a sabo shekara za mu ziyarce zuwa ƙasar Nijar, za mu je ƙasar Kamaru, za mu je ƙasar Ghana sabo shekara farkon watan Al-Muharram da izinin Allah. Mutanen mu za mu gaggana da ku idan muka zo cikin yadda Allah. Barkamu da wannan rana. Wato kamar inda kowa ya sani, wasu manyan bayan Allah daga ƙasar Ghana sun kawo kokensu suka ce da Allah a taimaka, manyan bayan Allah ne. Mutanen kirki ne, mutanen ƙasar Ghana ne. Akwai mutum 2 a Nijar, akwai mutane 3, duk kusan bakinsu ya zo ɗaya akan an taɓa yin wani karatu, amma da Allah wai a bana wa'inna manziloli ne suka dace a tari ruwan sama domin a samu albarka ta ɓangaren soyayya ko ta ɓangaren kasuwanci ko kuma dafa'i ko kuma wani abu. Muka ce ai mun yi wannan karatun, amma tun da bana aka ce to sai muka duba wasu manziloli a cikin manziloli da muke su da guda 28. Kaga akwai sa'idai, akwai naisai, akwai mutajizi. Sai muka duba a cikin su waye ne suka dan dace da bana, wanda in so samu ne a tari ruwa domin samun wata ijaba da za a samu a cikin yadda Allah. Wannan mutane kun yi tambaya mai kyau, kuma insha Allah ba ku ba kowa ma zai karu. Haka muke so a ringa tambaya mai mahimmanci da fatan kowa ya ringa karuwa cikin yadda Allah. Taurari gonan Allah, taurari ba ku kuke aiki ba, kuna yin aiki ne da izinin Allah da umarnin Allah. Ba wani tauraro da ya isa yi ma wani abu, ko ya cutar da kai ko ya taimaka maka, sai da izinin Allah. Allah ne yake ba su dama domin su shiga wani yanayi, sai kaga wani abu ya faru. Ruwan sama dalilin tauraro kaza da tauraro kaza da manzila kaza ne suka haɗu, sai ga abin ya faru. Haka duk wani abu da ka sani, tsiro akwai ruwan da za a yi iya abin da yake bushiya a sama shi zai amfana da wannan ruwan kaso 70 a cikin 100, sauran kuma 'yan kaɗan ne irin abin da yake ya'ya a ƙasa shi ne zai amfana. Akwai abin da yake rarrafe in aka yi ruwa, abin da yake rarrafe irin su doya su dankali, su ne za su fi amfana da wannan ruwan kashi 70, ragowa kuma a ba su haka. Akwai abin da gashi nan dai ya danganta. Akwai ruwan da in Allah da in dai an yi shi insha Allah, akwai ruwan da in dai an yi shi shiga ciki kawai in kai na wasu lokuta ga sanan dai shiga ciki kai za ka samu abin da ake bukata in Allah da kamar na cutarwa ko kamar waraka haka. Akwai ruwa irin kamar ranar Juma'a, ana so wannan mun sha ba da shi, amma za mu ƙara ba da shi kafin mu shiga cikin karatun. Ruwa na ran Juma'a a lokacin tauraruwar Zuhara, ko sa'a farko ko sa'a ta 2 ko sa'a ta 3, Juma'a 3 in ka haɗa shi wannan ruwa, to a cikin ruwayen nan da ake sayowa a kasuwa irin su ma'ul ijaba, irin gashi nan dai wa'annan ruwayen, to insha Allah a cikin su akwai irin wannan ruwan. Da haka wannan ruwayen da ka gani ana sayowa a kasuwa ba toshe mutane kasuwanci zami ba, amma wa'annan ruwayen da ka ji an faɗa insha Allah akwai irin su wa'annan da zamu bayani. Dai ba za mu ce wannan ruwan kaza bane, amma irin su ma'ul wane ne duk akwai irin su a cikin wa'annan, duk ruwan manzila ne. Mafi yawanci kai duka ma ba ruwan da ba ruwan manzila ba, in ba ruwan zanzan ka samu ba wannan shine dake a ƙasa, amma duk wani abu da ka sani ruwan manzila ne. Duk wani ruwa da ka ji ma'ul ijaba, ma'ul kal da ka ganshi din nan mai dan tsamun nan, ma'ul marsin, ma'ul hisab, ma'ul kaza, duk haka suke da izinin Allah. To da haka za mu shiga wani ruwa ne ya kamata, wace rana ce in aka yi ruwa, wani manziloli ne suka dace da ruwa, ba shuka ba, shuka daban mun yi bayani, ba kai addu'a akan soyayya ba, a'a wannan yana magana akan ruwan sama. In an yi ruwa a ranar shikenan, in ba ba kuma shikenan sai dai ka wannan. Kuma manzilolin da zamu faɗa daga nan har damuna ta wuce, har a daina ruwa a yankin da kake, za su yi aiki, ba a iya wata suke aiki ba, ba iya watan Zulhijja ba, za su yi aiki a duk wani wata in dai damuna bana ne. Zulhijja, Al-Muharram, Safar har zuwa Rabiul Awwal za a yi ruwa. To duk ruwan da aka yi a irin wa'annan kwanakin ka tara kai aiki da shi in Allah da.
za mu bayani akan ruwa na soyayya. Wannan shine ake cewa ma'ul muhibba ko ma'ul habib, ruwan soyayya. In dai kana buƙatar ruwa na soyayya wanda za ka tara ka sha ko kuma ka wanke rubutunka da shi ko kuma ka tofa yawa dudu, duk ruwan da za mu faɗa yanzu, ko ka wanke rubutun da ka rubuta da shi ko kuma ka tofa yawa dudu a ciki, kafa 11,000 yawa dudu kana in kai kamar 100 ka tofa, kai kamar 70 ka tofa, ka sha da niyyar mallakar wani abun mallakarka, ko mace ta yi da niyyar mallake mijinta ko namiji ya niyyar mallake matarsa ko mallake niyyar sarkin garinku, ka faɗa buƙatar ka tofa a wani ruwa. Insha Allah a cikin wayannan manziloli za mu faɗa, in dai ka haɗa su ko ka haɗa manzila biyu, in ka haɗa ruwan manzila ɗaya, manziloli ne guda hudu ne, in ka haɗa na manzila ɗaya, na manzila hudun duka ya fi na kowanne ƙarfi. Idan na manzila uku ka haɗa ya fi na manzila biyu, in na manzila biyu ka haɗa ya fi na manzila ɗaya. Na manzila ɗaya kuma zai maka aiki amma ba kamar inda za ka haɗa sauran manzilolin ba. Za mu faɗe su. Akwai manzila haƙa'a, akwai manzilar ɗabaran, akwai manzilar baɗin hut, akwai manzilar surayya. Wayannan manziloli guda hudu a wannan watan misali, tunda su ba su zo ba, ranar 28 ga wata manzilar haƙa'a za ta zo ga watan Zulhijja. Ɗabaran za ta zo ranar 27 ga watan Zulhijja. Baɗin hut za ta zo ran talata 23 ga watan Zulhijja. Surayya za ta zo ranar juma'a 26 ga watan Zulhijja. Amma ba iya wannan watan suke aiki ba, da ganin hadda muna ta wuce. Idan wani watan ma ya kama, in ka ga wannan ranar ce, in an yi ruwa ka tari ɗaya da ka tara a ciki. Ruwan kuma ana so ne ya sauko daga sama, ba na kan kwano ba na kan wani abu ko wani wannan ba, a daga sama, ko bai fi cikin kwankwalati ka tara ba. In Allah da kai aiki da shi ka sha, kai wannan abin da muka faɗa da niyyar za a samu yin bukata. Amma soyayya yake magana, ko farin jini na mutane, ko farin jini na abubuwa haka dai, farin jini ko kuma soyayya mallaka, wannan ruwan ana samun sa ko na manzila haƙa'a kawai, ko a haƙa'a da ɗabaran ko da hudu, ko kuma a haɗa su duka, ko a haɗa biyu ko a haɗa uku, ko kuma a ɗauki ɗaya a ciki. Duk wannan aka yi, ko ya katar ruwan yawa dudu za ka karanta adadin da muka faɗa, ka tofa, ko mutum nawa za ka mallake. Allah na yi niyyar shan wannan ruwa, sha kawai za ka sha ka shafe jikinka da niyyar mallakarwa ne da mallakarwa ne, ka jiyo hankalinsa duk duniyar ne su ji ba wanda suke so idan ba ni ba. Insha Allah za ka ga mamaki, ka gwada ka gani in Allah da. Sai manziloli na kasuwanci. Manziloli, ruwan da za ka tara ka sha kai wanka da niyyar kasuwanci, shi kuma ana karanta ya wahabu kafa 9,000 a cikin wannan ruwan. Ya wahabu, iya ya wahabu ake karantawa. Yau akwai bismillah rahmanir rahim, ya wahabu 9,000 kawai ake karantawa. A cikin wannan manziloli suna da yawa, akalla sun kai kusan guda 6 zuwa 7. Idan ka tara ruwa 7 din duka, ka gama samun maganin kasuwanci. In ka tara na ruwa 6 na ko na rana 5 ko na rana 4 ko na rana 1 ka tara, zai maka maganin farin jinin kasuwanci. Sha kawai za ka yi kai wanka, ko da lokaci ɗaya ka yi, in bai da yawa kenan ka sha, in bai da yawa ka sha ka shafe jikinka, in yana da yawa ka sha kai wanka, ka tofa wannan abin da muka faɗa. Insha Allah za ga abin da ake magana. Kasuwanci, in dai magana ce akan kasuwanci, to ruwan da aka tara na wa'annan manzilolin, kuma ba sai lallai a watan Zulhijja ba, a kowanne wata suka zo, in dai abu ne kawai dai za mu faɗa na watan Zulhijja ne. In wani watan ya zo Al-Muharram shi ma za mu faɗa. A farko akwai nuduha, ka gane hisiya ce amma kuma tana cikin magana akan ruwan da za a tara a yi kasuwanci a ciki. Za ta zo ranar Laraba 24 ga watan Zulhijja. Akwai buɗayyin, za ta zo ranar Alhamis 25 ga watan Zulhijja. Sannan sai nasara ta wuce 3 ga watan Zulhijja, amma kuma daga nan hadda muna ta wuce za a iya tara. Akwai ɗarfa ta wuce 4 ga wata, amma in ta zo gaba a tara. Akwai jabha ta zo 5 ga wata, ita ma in nan gaban ta wuce a tara. Akwai nu'a'im, ita ma 15 ga watan Zulhijja. Sannan akwai far'u muqaddam, ka ji su ko 21 ga watan Zulhijja, ranar Lahadi kenan. Wayannan manzuri da muka faɗa, in dai magana ake akan kasuwanci, akwai nuduha, buɗayin, nasara, ɗarfa, jabha, nu'a'im, far'u muqaddam. Magana yake akan tarar ruwansu na kasuwanci. Ba wai ka zauna kai addu'a akan kasuwanci ba, a'a. Ba wai ka zauna kai wurdi ko kai akan kasuwanci ba, wannan ake maka magana ba. Ba wai ka je neman aure ba, ba wai ka je ka fara kasuwanci ba, a'a. Kawai in dai ka tari ruwan, su kuma sai ka karanta wannan adadin da muka faɗa a cikin wani ruwan, ko a rubuta a wanke a cikin wani ruwan, a sha, a shafe jiki ko a sha a yi wanka. Wallahi in Allah ya yarda, in dai magana ce akan kasuwanci, ka fita ka gani, ko ka tarni rana ɗaya
na manzila ɗaya ko na manzila biyu ko na manzila uku ko duka manzilolin da muka faɗa, insha Allah ka tara ka sha kai wanka. In dai abu ne, in dai magana ce akan ka sha maganin kasuwanci, to wannan yana ɗaya daga ciki abin da zai ƙara haskaka kasuwancinka da izinin Allah, in Allah ya yarda. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah, haka lissafi yake. Akwai wasu kuma ruwa, wannan ruwan yana magana akan idan ka sha shi, duk wani sihiri da yake jikinka, kowanne irin sihiri ne sai ya yi rauni a wannan lokacin da izinin Allah. Kowace irin jinya ce ko jinya ajali ce, in dai Allah ya taimaka katar wa'annan ruwayen daga ci wanda za mu faɗa, insha Allahu sai ka samu abin da ake magana akan waraka. Kowace irin masifa kake ciki, kowane irin sihiri aka yi maka, in Allah da sai ya warware. Kowane irin, in dai dafa'i kake bukata kuma, to ka zo ka sha kai aiki da wannan ruwan. Shi kuma za mu faɗa abin da za a tofa a ciki, ko manzila ɗaya ko manzila biyu ko duka manzilolin akalla sun kai wajen guda ainihin kusan guda 10 ko guda 9. Duk wanda ka tara a ciki, idan 2 ka samu, in 3 ka samu, in ma duka ka samu, ka wadata ka manta dukansu sun fi kowanne ƙarfi. In ka haɗa guda 2, in ka haɗa guda 5 ya fi na guda 4, na guda 4 ya fi na guda 2, na guda 2 ya fi na guda 1. Amma in ka samu ɗaya ma, in baka samu shawaran ba kai aiki da shi kamar zan faɗa. Shi kuma me ake karantawa idan sihiri aka yi maka, ko kuma za ka yi akan kariyar jikinka, kariyar jiki. In ka samu ruwan manzilar, kawai ya dafi'u za a tofa, ya dafi'u za a tofa, ya dafi'u. Malaman suka ce a karanta ya dafi'u 12,000 a cikin wani ruwa, ko a rubuta ya dafi'u ya hafizu, ya dafi'u ya hafizu 12,000 ake karantawa a cikin wannan ruwa. Idan aka yi, shi kuma me ake da shi? Shi kuma idan ciwo ne da kai, a ringa shafawa a wajen ciwon, inda yana son ruwa. Idan wani rauni ne ya ƙi warkewa, a ringa shafawa a jikin wannan raunin. Idan ciwon kai ne mai tsanani, ka sha, wato ka ajiye kayanka. Idan yaranka suna buƙatar in suna ciwon kai ko ba su da lafiya, a ɗauko wannan ruwa da kai wannan aiki, a shashafe musu jiki su kwanta, da izinin Allah ba za a kuma tashi da wannan ciwon ba. Idan wata matsala ce ta faru ta ɓangaren jiki, ba ta tauraro can sihirin da aka yi ma tauraro ba, a yana magana akan jiki. Yaro na maka jiki, kasuwancin ba a samu, harkokin sun tsaya. Abin da ya yi magana akan sihiri aka yi maka, ko da aljanu, ko mutane suka yi maka, ko me aka yi maka, in Allah da ruwan nan da za mu faɗa, nau'in nan manzilolin sun ishe ka, ka zo ka tare su. Ko mun faɗa, tarar ruwan da ake yi ba a jikin kwano ake tara ba, babu dakin, babu wannan ventilation ne ko menene, babu kuma gota, ba irin wannan ruwan ba. Kawai ka ajiye farantinka ko kwananka, ruwan ya ringa durowa daga sama yana ɗisa, ina zuba a ciki. Ko yaya ka samu, wannan shine maganin. Ba a son ya taɓa komai, kawai daga sama zuwa cikin kwananka ko zuwa cikin roba ka ake bukata. Wannan in dai ka tara, in kana da wayau, in ana ruwan zaka iya tara abubuwa guda 10 ma, domin ka ɗansa samu da yawa. Zaka iya tara, ko kuma ka sa wani aminin ka itaran maka da Allah, in an yi ruwa rana kaza, to ka kiyaye ka wannan. Amfanin faɗan wannan matsalolin, idan wani watan ya kama za mu kuma faɗan su, domin ka gane cewa duk watan da ya kama ba sai lalle a wannan watan ba, daga nan har damuna ta wuce cin yadda Allah. Farko akwai sarfa, uwar ruwa kenan. Wannan dole ma a samu ruwa a wannan wata da izinin Allah. Za ta zo ranar Lahadi 8, wannan da za mu faɗa duk sun riga sun wuce ma. Wannan za mu faɗa sai dai kawai a tari gaba, sai dai a tari watan gaba, amma duk wannan watan 16 ga wata, yau kuma wajen 18, duk sun wuce ma gaba ki ɗaya. Ran Laraba ma ga ta nan ta wuce, duk sun wuce. Amma dai ka riƙe manzilolin, wannan in ka ji mun faɗa a watan gaba, ko kuma in ka iya lissafin abin da muka buga, to ka kiyaye duk lokacin daga a cikin wannan damanar ka buga ka gani. Akwai sarfa, akwai iwa, akwai simaku, akwai kalba, akwai shaula, akwai sa'adu zabiha, akwai gufuru, akwai bulda. Wa'annan guda nawa? Sarfa, iwa, simaku, kalba, shaula, sa'adu zabiha, gufuru, bulda. Wa'annan su ne ruwan dafa'i, ruwan dafa'i, ruwan warware sihiri, ruwan da za ka sha ai wanka. Shi ma kamar ina ke na kasuwancin nan, a sha ai wanka ko a shafe jiki, ko kuma in baka da wata matsala irin wannan, ka tara ka ajiye, dan zatin Allah ka tara ka ajiye, ka ga abin da bukata. Daga nan har shekara 100 baya lalacewa. Ka tara ka ajiye, ka zuba shi a cikin kulaka ko a cikin wata roba taka ko a cikin wani botiki. Bayan ka gama, duk wanda ya zo da niyya, Allah ta malam jikina yana ciwo, na rasa abin da ke damuna, kaina yana ciwo, a bashi shafa akan, cikina na ciwo, a ɗan bashi ya sha, a shafi a cikin, ƙafata tana ciwo, a ɗan bata ta sha, ai kaza can kaza. Wallahi ko ciwon daji ne aka mai wannan, da izinin Allah sai ya warke. Kowane irin ciwo ne,
a karanta ya hafizu ya dafi'u 12,000 a cikin wannan ruwa, ka samu dafa'i na wannan damuna. Kawai ba abin da za a karanta, ko ba kuma yin wani rubutu ba, in dai aka yi wannan kaɗai ko aka tofa ko aka rubuta, kai ka samu magani. Kawai za ka samu, kawai ka zauna, duk wanda ya zo da buƙatar sa ka in dai irin wannan matsalar ne ka ɗiba ka bashi. In kuma dafa'i ne kawai a shafe jiki, ka riga ka gama, musamman a kamar ranakun talata ko kuma ran asabar da izinin Allah. Wayannan manziloli idan sun wuce a wannan watan, kamar sarfa 7 ga wata ya wuce, iwa litinin 8 ga wata ya wuce, simaku 9 ga wata ta wuce, kalba asabar 13 ga wata ta wuce, lahadi 14 ga wata ta wuce, a sa'adu zabiha 17 ga wata ta wuce, a gufuru 10 ga wata ta wuce, bulda ainihin 16 ga wata ran talata ta wuce. To amma ko da watan almuharram suka zo, ko safar ko rabiul awwal suka zo, in dai aka tar wannan ruwan aka aiki da shi, in Allah da zaka ba mutanen garin ku labari da izinin Allah. Wannan sirri ne aka baku albarkacin wasu bayin Allah da suka faɗa, suka ce da Allah a taimaka, manyan bayin Allah ne, muna jinjina mu sosai. Insha Allah to ga mun faɗa cikin yadda Allah za mu ci gaba a sati mai zuwa akan wani karatun kuma mai muhimmanci wanda zai ƙara amfanan mutane a wannan makaranta mai suna Suraja Umal TV. Da fatan kowa ina cikin ƙoshin lafiya. Idan wannan manziloli ne muka fitar ga hinan sa'idai da nahisai, su ma idan wani lokaci yayi za mu ƙara bayani akan sa akan wani dalilai haka da izinin Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.